Park Farm and Agrobet. Daga shekara sabuwar Abuja ana samun ci gaba kuma abin yana ta haɓaka don na samun al'umma abin da suke bukata. Muna koyar da ilimin kiwon kaji, muna yin samina wacce ake koyawa mu baka certificate na kowane irin kiwo. Za mu yi magana akan kiwon sanyi, za mu yi magana ne akan kiwon zafi, za mu yi magana ne akan kiwon damuna. An gano mafi yawancin kasashen Afirka ta yamma wanda Najeriya tana ɗaya daga ciki. Kaji da sauran tsuntsaye irin na gida sun kai kashi 65%. Wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Don wannan sana'a da inda ka shiga a karkara da birane ana gudanar da ita. Cikin hanzari sukan biya wa mutum ƙananan buƙatu da kuma manya. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Don haka dole ne mai kiwo sai kayan aiki, ko da karama ce wannan wacce take da mercury ya yi amfani da ita. In ba za ka iya sayan wannan ba domin wannan treatment wance ya tana amfani in and out. In kai amfani da kebul ɗinta ka zira a jikin kaza za ta baka temperature zafin da yake jikin kaza. Yana kuma samar da frozen chicken, yankakkun kaza gyararru wanda kawai daga buhu sai tukunya. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet. Wayannan magungunan mura da muka tanadar muku suna da yawa. Akwai peppermint and menthol, aiki a ɓangaren wuya da buɗe bakin da kaza take yi irin neman iska ɗin nan. Ƙarin bayani muna nan akan titin Sheka sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 0700331565 ko kuma 080099995654 da kuma 080027876473.